take ta gani akan kinaran sai zani ba da komai na ki buɗe littafin so ki sanya sunana akan kinaran tsaka zani ba sa komai ba. Assalam salamar da nayi ta zamto farko amira kin zama sarauniya cikin yan mata ashe ka so na sanya jarumin masarauta ya zama bawan mata ko ina ta je zai bita da zuciya da ki sun zamanto daya ranar da bake sai dai a dai da ni makabarta kyawun kiya wuta wanda za a ce a musulta ko shi misalin da ya ganki sai da yayi miki kyauta ina barar kauna gare ki na hana kaina farin ciki sai ran da gunki nai nasara. Amira yan mata zuciya take ta gani akan kinaran sai zani ba da komai na ki buɗe littafin so ki sanya su